Alhamdulillah jama'a. Yau ba fa ku shirya wayoyinku. Akwai kai manya-manyan hare-hare. Amma ba kasar Amerikan za a kaiwa ba. Za a kaiwa kasar mamaya ne. Kuma ita da kanta ta sanar da cewa za a kawo mata hare-hare a kowane lokaci. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da dakarun musulunci wato dakarun mai nasara da kudancin Lebanon suke bugawa da kasar mamaya inda ba abin da suke ɗauka in bar da rashin nasara da iban gawawwakin sojojinsu ba da rashin samun nasara. To fa yau sun kai hari kudancin Beirut. Wato jama'a ina so ku gane cewa kudancin Lebanon daban, kudancin Beirut daban. To a yau dai da kasar mamaya ta kai hari jallayin da jamhuriyar musulunci ta ce in dai aka kai hari wannan gurin to ita ma kuma za ta kai hari. To sun kai hari gurin saboda rashin samun nasara da suka yi a kudancin Lebanon inda dakarun da nasara suke bugawa da dakarun mamaya inda kuma suke kai su kasa suke ragargazar soyoyin suke kashe su. Rashin samun nasara sai suka kai hari kudancin Kudancin Beirut kuma dubun dibatan 'yan gudun hijira ne wanda suka yi gudun hijira daga kudancin Lebanon suka koma kudancin Beirut da kuma cikin Beirut din wanda kasar mamaya kun san ta dama ita idan ta san nan ba za ta samu nasara ba to dole sai ta kai hari kan mata da yara ƙanana da nafsin abin da take yi a Gaza. To shine tace za ta maimaita inda jamhuriyar musulunci tace jallayi ne ta kai hari gun mata da yara ga 'yan gudun hijira wanda ba su ji ba su gani ba kamar yadda take yi a Gaza. Ta dawo kudancin Lebanon su zo su fafata da dakarun mai nasara in sun isa. Idan za ta kai hari so 100 kudancin Lebanon to kasar mamaya a jamhuriyar musulunci ba za ta kai hari ba za ta kula wannan gurin ba saboda nan mazaje ne a gurin dakarun musulunci dakarun mai nasara ne a wajen su zo su fafata da ba abin da suke samu sai iban gawacin sojojin su. To rashin samun nasara da ba sa yi akan dakarun mai nasara sai suka kai hari kudancin Beirut da kuma Beirut inda su da kan suka tabbatar da cewa kasar a jamhuriyar musulunci za ta kai musu hari kuma jamhuriyar musulunci ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa an shiga jan layin da ba za ta bari ba sai ta kai musu mugayen hare-hare kuma mugayen hare-haren da sai yayi mugun girgiza su. To jama'a ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da